Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asiri ya tonu yayin da aka kama jami'in tsaro dumu-dumu da haɗa baki da 'yan bindiga. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwa ku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da dumi-duminsa, haɗa baki da 'yan bindiga yayin da hukumar NSCDC ta ɗauki mataki akan wani jami'inta. Hukumar na NSCDC ta yi Allah wadai kan jami'inta wanda aka cafke bisa laifin safarar makamai da kuma ƙwayoyi ga 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Kwamandan NSCDC na jihar ta Zamfara ya bayyana cewa hukumar ta ɗauki matakin kora da tuhuma akan jami'in da aka cafke bisa aikata laifin. Sani Mustapha ya sha alwashin cewa hukumar za ta tabbatar da cewa jami'in ya fuskanci fushin hukuma saboda wannan mummunan aiki da ya aikata. Hukumar ta NSCDC ta kori jami'in nata ne mai suna Mai Kano Sarkin Tasha wanda 'yan sanda suka cafke. Kwamandan na NSCDC: wannan masifar dai ta kama wasu daga cikin jami'an tsaro da safarar makamai da kuma tallafawa 'yan bindiga. Ba tun yanzu ba an sha fama da wannan al'amari. Bayan haɗa kai da wasu jami'an tsaro da 'yan bindiga suke yi, akan samu a cikin al'umma a kama wasu suna tallafawa 'yan bindiga da kayan abinci ko kuma makamai, ko kuma kai musu bayanan sirri kafin su kawo farmaki. Wannan al'amari dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yayin da gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya fallasa wani asiri da ya tabbatar da cewar akwai kowane irin nau'in mutane a cikin gudanar da ta'addanci a yankin na jihar ta Katsina, yayin da ya ce akwai jami'an tsaro na 'yan sanda ko na farin kaya. Ya ce akwai wannan al'amari na sa hannun wasu daga cikin sojoji da kuma 'yan siyasa. Ya ce da kuma uwa uba sarakuna da al'umma da suke rayuwa a cikin talakawa, ana samun haɗin kan kowane irin nau'in al'umma wajen gudanar da ta'addancin, wanda har yake cewa ta ina za a bullowa al'amarin. Jama'a ku yi dai addu'a Allah ya fitar da mu daga cikin wannan masifa, amin.